Mishadi, wanna know inada ke senye zo tiarme kallo Arada da uamad da she chikam karan chikhi marayan kewa Babu shakka Hafsat Indiana tazo da wani sabon salo mai sanya ya zuciya Salon da ba a taɓa yin irin sa ba tun da ake a tarihin waƙoƙi a ƙasar Hausa za ku sha mamaki wannan kundin waƙoƙi da aka sa masa suna ƴar Indiya har karkashe asalin rawa irin ta Priyanka waƙoƙin faɗakarwa hannaba kasu dona ya ban ma'aiki ku iya samun wannan waƙoƙi a YouTube channel ɗinmu mai suna Hafsat Sai Abulam TV